danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. In bidiyon nan ya burge ku, ku danna alamar like. Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani a wannan lokaci zan nuna muku wani abu a cikin Trust Wallet wanda mutane da yawa suke tambaya na shin ya ake yin sa da sauransu. Na ɗaya, ko da ku a ce kai baƙo ne a harkan cryptocurrency, zaka iya sauke wannan wallet da ake ce mar Trust Wallet a cikin Play Store naka. Kamar yadda kuke gani a yanzu da misalin karfe 12:27 ne na daren Juma'a. Yanzu zan bude muku zuwa cikin Trust Wallet din. Kamar yadda kuke gani yanzu, kamar yadda kuke gani akwai coins a yau. Mutanen mu za ku ji su ce muku in ma kun dora ba za a sace muku wasu coins ɗinku ko wani abu. Gaskiya duk wanda ka ji yana faɗa ma irin wannan abu bai ma fahimci blockchain technology ba ne, yanayin yadda abu yake secured ko kuma wani abu. Saboda mafi yawanci waɗanda suke faɗan irin waɗannan abubuwa a baki ne a cikin harkar cryptocurrency. Kamar yadda Car Live din nan, duk da ya kasance wani token ne wanda a yanzu hakan nan ba zai amfanar da mutane ba sanadiyan kasancewansa ba a yi listing ɗinsa ko ina ba, amma shawara mutane za su iya ci gaba da ajiye shi. Yanzu akwai wasu koyisa waɗanda na tura muku wanda za ka yi claiming ɗinsu. Kamar yadda kuke gani yanzu zan tafi zan nuna muku su. Kamar yadda kuke gani akwai irin su Panda Chain, Moon Protocol, W-Doge, Accel, T-Crypto, ZBNB da sauransu. To duk mutane suna ta tambaya na Banker Dog, shi ma duka irin na claiming din nan ne. So mutane suna ta tambaya na ya ake irin su Ulink, dukkan su an sassamu da yawa. To yanzu zan nuna wa waɗanda ba su sanya ake yi ba. Na farko dai, idan dai baka Telegram channel din mu, gaskiya ya kamata ka shiga. Zan ajiye muku link din a ƙasan description din nan, sannan zan ajiye muku shi na WhatsApp ma, kawai ka samu ka shiga. Yanzu alal misali zan ba ku misali ne akan wanda muke yanzu, kamar Panda Chain. Da zaran ka zo ka kai coffee kamar hakan nan, na ajiye muku links din a cikin Telegram. Nan ba ku misali ne da guda ɗaya, sauran sai ku je ku yi. Kawai za ka zo ka shiga cikin Trust Wallet ɗinka kamar hakan nan. Abin da za ka tabbatar da cewa kana da shi a cikin nan gurin shine ya kasance kana da BNB Smart Chain. In dai har kana da Smart Chain a cikin wannan ɗinka, to baka da damuwa. Kawai sai ka shiga D-App kamar hakan nan. Kana zuwa D-App sai ka yi pasting din wannan link din kamar haka. Kawai sai ka taɓa kalma ta search. Kana gani idan dai ma naka babu wani kalma na search, narko kafin ya gama buɗewa za ka iya canja wannan network din ya koma na Smart Chain. Kamar yadda kuke gani zan muku shi dalla-dalla saboda ku gane. So mafi yawanci za ka kalli kalmar claim, ita ne a farko. Za ka kalli wasu kalmomi daban-daban. Za ka iya siya 0.01 BNB, za su baka wajen kwaya biliyan 100. To amma a claiming din ma kaɗai za ka samu kwaya miliyan 500. To kawai za ka taɓa kalma ce ta wannan claim din. Kamar yadda kake gani za ka iya kallon jawaban shi wannan coin din duka a ƙasa, da ranar da za a yi listing ɗinsa da sauransu, duk suna yawan sawa. To don haka kawai sai ka ce claim. Da zaran ka zo ka kan shi wannan ke gani hanya ne wani sabon sai da coin. Duka za ka kalli charges din da za su ma bai wuce naira 58 ba. Kawai sai ka ce approve. Kamar yadda kuke gani yanzu zan yi approving. Da zaran na yi approving, wasu yana iya nuna musu coin din nasu, wani kuma baya iya. Wato za ka iya zuwa kamar yadda kuke gani yanzu, kun kalli har sun mun alatin cewa sun tura mun kwaya miliyan 500. To don haka yanzu hakan nan zan koma zuwa cikin wajen, za ka kalla yadda bai nuna maka ba. Alal misali sai bai nuna maka ba, kana son contracts address, za ka iya shiga more details din nan ka ɗauko contracts address din ta nan gurin. Kamar yadda kuke gani interact with contract me, sai ka copy contracts din. Don ka copy contracts din nasa, za ka iya dawowa zuwa cikin wallet ɗinka kamar haka nan. Kamar yadda kuke gani ga ta nan, da zaran ka zo ka kawai sai ka yi pasting din wannan address din a nan gurin. Da zaran ka zai nuna ma. To don haka za ku iya kunna shi, ba dole sai da wannan ba. To yanzu zan shiga muku zuwa cikinsa, za ku kalli amount din da suka bani a yanzu haka nan.
da nake nuna muku duk wanda ya ce muku kar ku yi wannan airdrops din ma yana wannan ɗinku ne. Ni dai a shawaran da nake baku, waɗanda suka amince da irin shawara ta suna bibiya na, sannan kuma suna wannan. Yanzu kamar yadda kuke gani tun daga kan ZB, NVT, crypto, waye nan duka ba wanda ban samu gushi a cikin Telegram ba, wanda za ku yi duk da na san a lokacin mutane da yawa ba san yadda za su yi ba. Yanzu alal misali kamar Founder Chain din nan kun kalli wajen 22 billion, za ku kalli wanda na yi yanzu hakan nan 500 million da suka bani. To don haka gaskiya kar ku tsaya wasa, ku samu ku je ku yi kamar yadda na yi referring din ku, kai ma za ka iya referring din wani yanzu ka gani da zaran ka shigo link kawai abin da za ka yi pasting din contracts address, wannan address ɗinka na smart chain a nan gurin kamar haka. Bayan ka kwafo shi kawai ka ce get my referral, za ka kalli referral link ɗinka ya fito anan, kawai sai kai copy ka hada da link ɗin bidiyon mu ka gayyaci wanda bai san yanda zai yi ba, sannan kuma shi ma ya samu yayi. Nagode, naku Dr. Zaki.